kutoka nchi. Kageni kauti, amayo kumusega shikalona. Sete asuladai, baenda juya. Sete juwana miyalili emun, watu zushi yata. Sete yau kaso mwabande bukata ya niwa na kotiki nune alabandu wana bukata. Zama da keyafi mutayo. Soda kaseyezo zoda. Sete ina zungu. Wana biya mana ne zuciya da sai manzo Allah ya masa addu'a yace Allah ya sa mata albarka wannan zuciya ta ka wannan koyo yana tashi ta wannan matashi sai ta wannan sai aka gama zama da shi ne koyo mana daga wannan rana ba sai ka gani washi gari mai zuwa washi gari mai zuwa za ra ba iriya ta aka sani washi gari mai zuwa manzo Allah sai yace kai ina labar mutum wannan ya takowa yana zuwa har nan yayi kaza sai suka ce yana sai da mai ne a kasuwa zai ji dole kai sai mamma Allah ce ta shi sai sa ta kalle shi sabai sai suka mishi ina ka je ato ai ai sai zuwa kasuwa sai wanda ya ji Allah ya ce sai ake nema ina shago sai aka samu shago sai wanda ya sani sai din ne shago yana ina ka sai bayar mema aka ce ai yaro ina da lai ina da rashin ku yaro mamma Allah ya ce menene da bi musa da halayen sa kaci yasa mutune ne na kwalifikowan da zama shi mu'amala sai kinyawa dora kabo sai da wata ai amuna wanda ba za su so a fadi da ka sani wa ta shawara sai mamaki ku baro da mu mu dora dora Allahumma salli ala Muhammad sai aka tafi sallah bima shi amsa ana gama sallah sai wahayi ya sauka wa man yuti Allah wa rasuluhu fa ulaika alladhina an'ama Allah alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammad lokacin da aka gama sallah sai manzo Allah yake cewa ina nan bawan Allah sai ce ga ni rasulullah sai ce to kaji aya ta sauka aya ta sauka almar'u ma amal ahabba yawmal qiyam duk da hadisin akwai ruwa da biyu akwai wanda yace ba ma yawmal qiyam almar'u ma amal ahabba saboda haka sai kawo wannan an sun ma je roto wannan hadisi sai yace ba mu taba ganin tunda muka shiga musulunci ba mu taba ganin kwanan ciki a zukatan sahabban annabi ba da wannan ranar cewa ashe yadda aka rayu da gaskiya da annabi a duniya to mutum wanda yayi soyayya da annabi har mutuwarsa zai samu kansa makoci ga manzo Allah a gidan aljanna Allah wani zai cika su da kuma soyayya da annabi Allah kuma zai ga rubutu da sanaya ya rabbi eh ya bi ma an ka da sanan mahabba na biyo dai ba ne akwai mawadda bayan mawadda din sa akwai abin da ya shafi haƙin ma'aiki na ahli baitin sa duk wasu rawatu na assalamu alaikum wanda lazim ne haƙi ne shine gate na ƙarshe wanda duk ya je ranar alkiyama imamu Ja'far Sadiq alayhi salatu wasalam yace da mutum zai yi bautan Allah shekara 2000 yana sallah ba fashi yana azumi ba fashi yana sadaka ba fashi yana dawaki ba fashi yayi aikin haji amma a same shi ya tauye haƙƙin ahlul baiti ba zai shiga aljanna kowa ne ne ba zai shiga aljanna ibadar shi ba za ta yi masa amfani ba ma da ba samu soyayyan annabi alayhi salatu wasalam gare shi saboda haka soyayyan iyalan manzon Allah ciko ne na soyayyan annabi don aya ta nuna mana kullu asadukum alayhi ajrun illa almawaddatu fil qurba bayan nan hadisai da dama suka zo suka yi mana bayani cewa iyalan gidan annabi din nan suna da girman haki dan haka manzon Allah ya san me zai faru wato nadarar ne saboda aljanna Allah ne ya alƙawarin za ta cika ba wuta ce za ta cika dan kan Allah ya mata alƙawarin mutum sai ta cika yace la amla anna jahannama min aljannati wan nas ajma'in Allah ya ce sai ya cika wutar sa da mutane da aljanna amma aljanna ba ba za ta cika ba har ma rabo za a yi sai a ce makoci kare hadin da wannan yace ya ishe na ka ce ai wa Allah subhanahu wa ta'ala yace aljanna sai mai ruwaciya ce amma dai wuta ba makuntaciya ce wuta akwai kunci amma aljanna akwai yalo saboda haka waɗanda suka kasance an same su da wannan hidima ta manzon Allah da bada haƙƙi ga annabi sallallahu alaihi wasallam to za su kasance a gidan aljanna ana musu ƙari bayan ƙari lillabina ahsanul husna wa ziyada za a yi musu ziyada
su ko wadanda suke a wuta sai an tambayi wuta a ce hal imtala'at ce wuta kin koshi ta ce hal min mazid akwai kari a karo idan da kari a kara mata ayi ta zuba mata ayi ta zuba mata har sai ta kai ga an karo da duwatsu an daddanna su akai amma me ya ja wannan takaitawa a wajen haƙƙin ma'aiki sallallahu ta'ala wa sallam saboda haka ya zama mana lazim mu yi soyayya ga annabi mai riko da iyalan gidansa da wannan za mu ambata cewa lalle manzo Allah ya san dalili ayoyi rutuba suna akwai aya ɗaya bayan ɗaya sama da dubu da ta yi magana akan ahlul baiti tana nan an ware su littafin guda ne ma alfu ayatin da aka ware su akan ahlul baiti suke magana akai tafsirinsu yana ƙarewa ne akan ahlul baiti amma tare da haka aka yi wa iyalan gidan annabi abin da aka yi musu babu ɗaya wanda ba shahada ya yi ba farawa daga sayyida fatima bint zahra wadda tsakaninta da wafatin mahaifinta annabi sallallahu alaihi wasallam kwana 70 kawai ya zama an gididdiba abin da aka yi wa zuriyarta ita ammata an yi wa zuriyarta ga abin da ya kasance na imamu husaini alaihi salatu wasalam ga kuma imam hasan wanda aka ba shi guba ga mutum jami'in mu'minin ga sauran ƴaƴayensu ga baki daya kai ka san cewa an yi istighfari da haƙƙin ahlul baiti ruwa sallallahu alaihi wasallam saboda ka lazim ne ya zama an farfado da wannan a irin wannan taruka don soyayyen annabi gwani ce gwani shine ahlul baitin sa sannan kuma mu dabbaka shari'a alqur'ani shi ko alqur'ani shine mafita shine dastur wanda za mu yi aiki da shi ya zame mana mafita a mazaunin wato abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya halice mu domin sa wannan rayuwar duniya dan me yasa Allah ya halice mu yace wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ta ya zami wannan bautan da alqur'ani ya zama da komai duk abinda ya kamata mu shine asasi shine kuma ya kamata ya mala hukunci saboda haka yau duniya da muke gani da musibobin ta da balawoyin ta da irin abubuwan da suke faruwa kauce ma alqur'ani ne da rashin yin aiki da alqur'ani saba ma wannan kuma shine karshe wato saukar musibobi da bala'o'i don saba ma alqur'ani da kinyin shari'a da alqur'ani zai haifar da Allah ya fishi da ita al'umma ne sai zama ba za ta kira Allah ya amsa mata ba wahala ba za ta kare mata ba musiba ba za ta daina sauka ba sai ya kasance wato albarka an neme ta an rasa saboda ka yau yayi kama da irin wannan zamani da muke ciki yau gashi gaskiya ta koma ƙarya ƙarya ta koma gaskiya ma abota gaskiyar su ake cutar ma su ake galla zama yau duba ka ga jagoran mu maulan mu Sheikh Ibrahim Yakubu ya zartar ki Hamza ba da irin wannan gugur maya da yake da irin wannan kira da yake wanda wannan ɗaya daga cikin hasken sa ne miliyoyi da ribar da muka samu ke wanda albarkatin su Sheikh Muhammad Mahmud Ture a Allah kuma kama wanda suka tsayi tsayin daga yau maulidin nan gashi yana ci gaba da gudana a wannan wuri a wannan gari wanda haske wannan shine kadai abin da mu muke murayin da yake mana wallahi da azim ba dan asasun waɗannan ayyuka da waɗannan waliyan Allah bayan Allah suke ba yau da addini ne mu an rasa don makiya sun ta san mu haɗe wannan al'umma ne su yi wasa da mu su yi wasan kura da dukiyar mu su washe su sace su yi influence daga da wani yau ga sun manja mu bayi a kasar mu da insi kasar shi mu suwan bin polio kasar mu jaddadi wanda ya jaddada addini addini sai da shekara 100 yana muke a kasar mu yau ga shi an walakanta mutane an nemi alqur'ani an rasa aiki da shi babu malaman gaskiya su ake cutar ma na ƙarya su aka runguma aka ja su a gaba yau ga shi maulan mu yana cikin jinya jinya haƙƙin sa na dan adam ta ga an hana shi yanzu malam yana tsaye shekara hudu ba tare da yayi kuma ba muna abun hukuma bashi rayuka sama da dubu har kullum muka fito domin neman haƙƙin mu a cutar da waka shi dan adam bai da kima bayan ga Allah ya ce mana wa tanna alayhi ya annan nafsa bin nafs rai dai kai wato a zubar da ran mumini daya ga rasa ba da kasa ta hali a kashi da duniya ne da bata amma rai da nawa ka kashi rai da nawa muke bin wannan azalmar hukuma wanda ba ta yi ta rajin ba har yanzu ba ta tuna ba da me take na ganta za ta tutarwa sai kuma ci gaba da take yanzu muna samun labarin cewa maulan mu jikin sa ya tsananta mala bizo da yana cikin tsananin mawuyacin hali tun indiyan da aka kai shi ba a yi masa magani ba ana buƙatar ya zama to an ba shi haƙƙinsa na kulawa amma ba ba shi ba da kansa ya ɗau nauyin kansa da kansa
zai nema a kansa lafiya, wanda kome suke turu masa da shi sai da lafiya zai, amma sun hana masa. Bayan an je India ga abin da suka yi, suka je suka yi kudin-kudin ba sa san rayuwar Maulana Muhammadu Zawo ba. Yanzu bayan an dawo suka yi gum suka ce alƙalai suna hutu, ba za a je kotu ba, sai an koma kotu za a ba da dama. Wannan abu ya faru. Ana cikin wani yanayin jikin mana yana tsananta, jinyar da ba a mata magani ya take ƙaruwa take. Yanzu sai ga shi muna magana a halin yanzu nan da muke magana, malama iyalin malam Muhammadu Zawo tana asibitin kwance, ranga-ranga aka kai ina da lafiya ina da lafiya. Shi malam din yana cikin matsalar jinyoyi wanda tashi da kyar zama da kyar, bawan Allah mai kwana sallah ne yuni sarai, amma yau ga shi yana cikin wani hali na ƙanƙi kuma an yi gumman ƙyali. To zalunci yana ci gaba idan aka yi masa shiru. Wannan al'umman fishin Allah ne yake kanta. Malamai ku tashi, al'umma su tashi, su bayyana zaluncin azzalmai, su faɗa abin da ya kamata na gaskiya, kada su ɓoye, kada bambanci. Dan Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayye wanda kuke kiyayya ta saku ku yi masa rashin adalci. Me yasa din kiyayye da kuke mamaye wa malam ya kace, wa malam ya taka, almadan malam ma suka kace me suka taka? Amma yau an ba da dama ana cuta ma waɗannan bayin Allah din, dan me yasa ba a gani da cikin al'umma? Yau ku duba hankali ma babu, musibobin da ba a san su ba yanzu suna ƙaruwa. Yau sace-sacen ƴaƴa, ga shi har kiristoci da muke tare da su a ƙasar nan sun fi ƙarfi ne yanzu. Kwanan nan jiya nan ko shekaru da ake magana, akwai wani da aka samu ya tattara ƴaƴa yana ba su abinci, saboda iyaye suna haihuwar ƴaƴan da ba su iya ba su abinci. Sun waka da ƴaƴansu ba tarbiyya ba kulawa. Ya zama ga shi nan yanzu a halin da suke ciki shi ne suna ba su ɗan abin taɓawa, suna mai da su addinin Kiristanci, wasu ma ana lalata da su, wasu ma ana tsabi da su a sassanta jikinsu. Abin da yake faruwa kenan a ƙasar, su je yankin Maiduguri ga shi nan. Yau ga abin da ya faru a yankin Katsina, an lalata garuruwa ko sati biyu ba a yi ba. Muna daura a garin Zaria tare da Malam Yakubu Yahaya, Allahu Makama, muna tare da su sai wani bawan Allah kiri da ma yake cewa garin su an yi an wasu da shi ba kuma shi ga shi. Sun wace har sun ce wani gari, wani gida a wani garin kuma da yankin Saba. Lokacin da suka je gidan, mai gidan yana ƙasan gano ya kuya, wani ƙato ya hau kan garin shi ya nemi iyalinsa. Wannan wani irin mutum mutunci ne, cin mutunci ya taso ya zo har gidanka. Abin da mana yake kira a kai shi ne jaddada addinin musulunci. Mu tashi mu faɗaka, mu koma mu ce Allah subhanahu ta'ala za mu bi, kuma ba mu yarda da zaluncin azzalmai ba. Ta yaya za a yi muna ƴantattun bayi? Allah ya ba mu littafi, ya ba mu biyayyen halitta, ya zo mana da mafita. Tsarin musulunci shi ne mafitar. Wannan abin da manzalar sosa mai zo da shi da wasicin da ya mana shi ne kaɗai mafita a cikin al'umman nan. Babu wani kame-kame, constitution ba zai mana amfani ba. Wanda a cikin constitution din sun yi doka, suka ce any law which is inconsistent with the provision of this constitution is null and void. Wannan null and void ɗin wata doka da ba constitution ba, ba ta tsiyace lanatacciyar ce a gurinsu. Har an tsani kenan, haka suke nan yi mana. Ka zo ka ce za ka yi shari'ar Qur'ani, me yasa ake wa malam zazzaki saboda ya ce a yi shari'ar Qur'ani a ƙasar? Ya kuma ya me yake faruwa ne? Me muke da shi a cikin wannan al'umma banda addini na namu? Me aka bar mana da shi? Me hukuma take mana? ƴaƴan ku gashi nan kowa ya san halin da ake ciki. Makarantu an lalata iri, an lalata tattalin arziki, an lalata lafiya. Baka da kuɗi sai dai ka mutu. A nan Adamawa sai aka samu wanda ya je ka kamarsa a cikin ruwa saboda ciwon sama ya gagara. Yanzu za a masa magani. Waye zai yanke? Yanke ya ma yake so a yanke masa. Kuɗin da zai je a yanke masa babu. Yake tsoma kamarsa a ruwa don ya ji sanyi, haka azali ya yi. Wannan a wannan ƙasar kenan. Wanda ba sa iya cin abinci nawa ne? Wanda ba sa iya rayuwa da lafiya nawa ne? Wanda ba su da kwanciyar hankali nawa ne? Wanda aka karɓo ƙarin iyalansu nawa ne a wannan ƙasa ne? Saboda ka kira mu a nan shi ne mu wanda mu faɗa da musulman malam zazzaki a kan gaskiya ke da yawa gwamnati ne mun komai ba. Kuma haƙƙinsa da ake zalunta da irin wani shiru da aka yi shi ne yake ƙara saukar da bala'o'i da musibobin da ba san su ba. Kidnapping ne, kashe-kashe ne, har gida ga shi har an biyo mutum har gidansa har kun iyalinsa an ci masa zambi an tura sashi. Amma kuma al'umma tana ci gaba da wannan rayuwa kamar tana godiya. Yau idan an taru yanzu irin wannan maulidin wasu suna jin haushi suna faɗa
ba za a zauna ba a yi maulidi, ba za a girmama alheri ba, ba za a wayar da kan al'umma musulmi ba, ba za a yi rayayyen yan addini ba wanda sai ya rata zukatan bayin Allah, sai dai kawai a yi addini irata. Na'am, wallan annabi in ba mai koyi ne shi ba mai zai mana fani, mutum annabi in an karanta mai ba mai koyi ne shi ba mai zai mana fani, saboda haka aikin da annabi ya yi dama an yi zo da alqur'ani da aka karanta ne ko dan a yi aiki da shi, ajiyar mu yi aiki da shi, saboda haka burin